Salamu alaikum. Wani kuma na mai ne? Ba gane ba ne? Kaka da gane ne ba. Wuta ne. Yaushe ma kuke kawo can da na ba kudin wuta a kudin nefa. An ja ba da kudin wuta ba za a bayar ba. An ja ba? Ba za a bayar ba. Je ku yanke. A yanke wutan kenan? Yanke kawai ba za a bayar ba. Kawo kula ka yanke mana wutan. Karfa kawo kudin nan ba. Karfa kawo kudin nan ba. Oga ya ce a yanke. Karfa kawo kudin nan ba. To ka yanke mu. Wata nawa kenan muke bin sa? Duka wayoyi guda biyu duka sauko da su.